ishe ki lahiya uwar ciki, babu mai fushi da jini. A sai da ke aka ce duniya. To menene yake damunka? Kuma ina ne yake maka ciwo? Ba a gaya wa ɗan yau. Ina tambayar ka, menene yake damunka? Haba mai gida, tun ɗazu yake ta maka magana ba kai masa magana ba, ko ba za ka iya magana ba ne? Ai mu asibitin mu mara lafiya baya magana. Sai dai mu yi amfani da basirar mu mu gane me yake damun dabba. Okay? Wannan zai yi amfani da shi har na tsawon kwana 3. Wannan kuma a zuba masa a cikin dusar gero ya ci. Wannan kuma a jiƙa masa a ruwan tsari ya sha. Wannan kuma a nemi sirinji 50 mg a Animal Pharmacy a saka masa allura a wuya a jugular vein ɗinsa. Idan an yi haka har na tsawon kwana 3 bai warke ba, to ku yanka shi. Don ko an kai shi kasuwa ba zai yi wani farashi ba. Wannan YouTube channel namu mai suna Cartoon Production Darazau. Don Allah ku daure ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin ɗauka idan mun ɗora. Mun gode.